idan za ka yi aure ka fi matarka abu uku, tafi ka abu uku, ko haɗu a abu uku. Ka tabbatar da kai ka fi ta ƙarfi, domin idan ta fi ka ƙarfi to kuma umarni ba zai kankama ba a cikin gida, za ta zare ma idanu. Ka tabbatar da ka fi ta ilimi, ilimin nan na karatun zamani ko na karatun addini ko na yawon duniya. Ka tabbatar da ka fi ta ilimi, ka fi ta sanin anguwanni a gari, kai za ka bata labari ba ita ba. Ka fi ta yawon ƙasashe, ka san Lagos, ka san Kurmi, ka san dukkanin sauran ƙasashen duniya, kai za ka bata labarin Japan da China. Amma ba wai ita tafi ka yawon duniya ka zo ka zauna, idan ta ga an nuno Faransa, an nuno garin Paris, ta ce ta tuna lokacin da suka je nan. In an nuno Saudiya, ta ce ta tuna aikin hajjinta na bara. Kai kuma kana nan miskini, ba inda ka sani, to wallahi za ta raina ka. Sannan ka tabbatar da ka fi ta kuɗi. Duk batun da tafi mijinta kuɗi, to da wuya ta yi masa biyayya. Eh, da wuya shi ma kuma ya iya mata muzure, domin yana neman bashi a gurinta. Mun fahimci wannan? Sannan kuma tafi ka kyau, lallai tafi ka kyau, domin in ka fi matanka kyau to akwai matsala. Sannan tafi ka haƙuri, ana buƙatar matarka tafi ka haƙuri. Idan kai ne ka fi ta haƙuri, to nan ma kuma matsala za a samu. Da haka ana buƙatar mace tafi mijinta haƙuri. Sannan kuma ana buƙatar ita kanta matar, wato tafi ka kunya. Idan aka bari miji ya fi mata kunya, to kuma an shiga uku, gida lalacewa yake. Sannan ku haɗu abu uku, harshen ku ya zama na ɗaya ne, kana jin magananta tana jin maganarka. Ko da ba yaren ku ɗaya ba, to amma ya zama na harshen da take magana da shi kana ji. Bai yiwuwa haka kana tukururinka, ka auro ba larabiya ba jin larabci kake ba. Ku zo ku ijiye, lokacin da ta yi larabci za ta gaya maka buƙatarta, kuma sai ka nemo wani ustazu ya zo ya fassara maka. Kaga akwai matsala ke. Ko ya zama na yarabanci kaɗai take ji, kai kuma ba ka ji. Kai kuma Hausa kadai kake ji, baka jin wani yare. Kai Hausa ta yarabanci, dunkun kenan, kaga matsala za a samu a cikin gida. So ana buƙatar ku haɗu a harshe, sannan ku haɗu a addini. Idan ya zama na addini ya sha bambanto, tukka da warwara za a yi ta yi. Sannan ku haɗu a gari, duk lokacin da ya zama na kun raba gari da mata, to kuma gidan yakan zama sususun gida. A ce tana Kano, kai kana nan, sai dai ku haɗu a waya, to akwai matsala. Akwai matsala, akwai buƙatar ga ka ga matarka. Shi yasa ko taransa aka ma, to nemi masauki a can, ka ɗauki matarka ka tafi da ita. Ko yawon kasuwanci kake a duniya, tafi da matarka, kullum ka yi mata visa. Hotel ɗin da ka sauka, ku sauka tare. Wannan zai baka dama ya zama na ka iya tsare ta. Amma ka batta a nan wata uku, ka dawo ka yi sati biyu ka tafi, to kuma wallahi ijiye ka za ta yi. Za ta ɗauke ka kawai ga kanan wani sususu ne, fankan fayo, baka da wani amfani a gurinta. So ana buƙatar ku haɗa gurin zama. A takaice wannan bayani ne na malaman hikima, amma dai lallai ana buƙatar mutane su ɗin su sani, ‘ya’ya mata da suka yi zurfin ilimi, to ba safai suke samun mazaje ba. Domin in tana da digiri, kamata ya yi mai digiri ko mai masters ya aure ta. Ɗan diploma in ya aure ta raina shi za ta yi. To kuma sai ku auna a anguwan naku masu digiri mazaje guda nawa ne waɗanda suke da shirin yin aure. Ko an samu mai digirin yana da mata, wataƙila kuma matar ta riƙe wuta ta hana ƙofar da wata za ta shigo. Ko kuma yana da mamatan ya riga ya cike ƙofa. Ko kuma ya yi ma riga ya yi nisa, baya da tunanin ma ya yi wani auren ya tsufa. Amma duk wani matashi mai digiri za ka samu kuma baya sha'awar wannan. In ba zai yi sha'awa, to zai yi sha'awar wacce take ‘yar sakandare ce, ko ‘yar diploma, wacce take ƙasansa, kuma take da matsakaicin shekaru da ta dace da shi. Amma shekararsa 35, shekararsa 35, to ya za a yi kenan? Kaga akwai matsala ke. Allah ya datar da mu. Saboda haka ana buƙatar lallai musulmi ya sani, tirsasa ‘ya’ya zuwa ga zina ta hanyar hana su aure haramun ne. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha in aradna tahassuna litabtagu aradal hayatid dunya. Kawai don ku nemi kayan alatun duniya. Don mafi yawa wani na barin ‘yarsa ne ta yi wannan karatun don ya riƙa cin gajiyar albashinta. Albashinta kaɗai yake buƙata. Idan ta fara aiki ya ci gajiyar albashinta. Koko ya jinkirta ta ne daga aure, yana jiran ta samu mai gwabi-gwabi mai kuɗi wadda zai rika turo masa wani sako lokaci bayan lokaci. Wannan kaga litabtagu aradal hayatid dunya ke. Haramun ne tirsasa ‘ya zuwa ga zina don neman duniya. Wa man yukrihunna, duk wanda ya tirsasa ‘ya’ya mata zuwa ga zina, fa inna Allaha min ba'di iqrahihinna ghafurur rahim.
to ku sani lalle ubangiji ta'ala bayan kun tilasta su shi kuma ya yafe musu abinda su suka yi. Ghafurun shi mai yawan gafara ne, rahimun kuma mai yawan jinkai ne. Qira'an Abdullah ibn Mas'ud da Jabir dan Abdullah da Sa'id ibn Jubair suna karanta wannan fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna lahunna ghafurur rahim. Bayan kun tirsasa su shi kuma Allah sai ya gafarta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata wa an-nisyan wa ma sukrihu alaihi. Duk abinda aka tirsasa wa mutun ya zama dole aka sashi yayi, to ko yayi bai da zunubi, ko yayi bai da zunubi, amma idan ba dole bane shine kawai ya nemi wata kafa yaje yayi, to kuma ya shirye daukan wannan zunubin ranan tashin alkiyama. Da haka ba lasisi bane ga yaya mata cewa dan iyayensu musu yi musu aure ba su ce to an bude musu kofar su ita zina. Akwai wanda ba dole bane ba, ita kanta ta sani tana iya kare kanta, to kuma in ta ki karewa ta shiga kafa ta zina, to kuma ta tanadi abinda za ta ga yawa Allah. Ko namiji ne mahaifinsa ya hana shi aure, ya shiga hanyoyi na zina da gangan a lokacin da yana da daman da zai iya kame kansa, to kuma ya tanadi amsan da zai ga Allah. Allah ya tsare mu, sai Allah ya